Bature on this one. Make Christ known record. Nace ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Nace ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Nace ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Nace ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Nace ba za mu damu ba, ba mu yi suna gaba. Za mu ci gaba, ba za mu koma baya, ba za mu ji tsoro ba, koda sun zo daban. Domin yakin nu ba da nama da jini ba, ai mu yakin nu da mugayen ruwoyi ne. Za mu ci gaba, ba za mu koma baya, bayan nuwa Kirista mu tashi daga bacci. Mu ɗauki takobin mu shiga filin yaƙi, za mu fara yaƙi, Yesu ne komanda. Za mu yi nasara don shi mai nasara ne. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Na ce ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Na ce ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko za a kashe mu. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko za a duke mu. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko duniyar nan ta ki mu. ko sun zo da wukake, Ba za mu daina ba. ko sun zo da bindiga, Ba za mu daina ba. ko sun zo da kalamai. Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ba za mu daina ba. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu Ko a cikin san bisa. Na ce ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Na ce ba za mu daina ba. Ko da corona ne. Ta mamaye duniyan nan. Bishara fa sai mu yi. Gama wasu cikin wannan duniya, saboda tsanani na rayuwa, saboda daɗi na rayuwa, ya sa su juya ma Yesu ba. Amma ni a yau ina cewa da ni da gidana shi kaɗai ne zan bautawa. Na ce Hallelujah. ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu. Ko a cikin san bisa. Na ce ko za ku daina ne? Ba za mu daina ba. Yabon sunan Yesu. Ko a cikin san bisa. Na ce ba za mu daina ba. Ko da